group Aminu mai dare ka Isa karama sai da daki kawa Hassan wallahi yaron Hassan ya samu ya sulbuce Isa karama gashi nan shine mai bandur a cinanu Hassan shi kuma gashi nan bandur gurace gare ke a kawa wallahi wannan take na group Aminu mai dare ne niyan na basta ni shagoranci wannan tayya a yayin da ake wasanni na motsa jiki kana ai samun su basta can wallahi saboda ku Aminu mai dare domin ku Musa dan baba a madadin ka subhanallahi Hassan karama ya samu kawa Hassan wallahi karama ya samu kawa Hassan karama